Sanda. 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 Hey. Sanda. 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 Hey. Kika ce min yayi tafiya, kin raka shi airport ba yau zai dawo ba. Wallahi ban sanya aka yi dawo ba. Amira ina fatsi ina ta jiranki. Amira! Ki bude mana kin bana tsaye. Bara da ɗauko mu kulli, ina zuwa. Zo mu tafi, zo mu je. Zo ina. Allah dan Annabi karka mun gaddama ka zo mu tafi. Ka taho. Kai sauri. Zo mu tafi. Ba ki da gaskiya. San da rashin gaskiya ne? Ta yaya zan yi in bar gidan nan? Ka bari yanzu zan san yadda zan yi da shi a falo, in ya so sai ka fito. Ina zuwa. Amira! Ashe kina cikin kina jin ana ta fama ƙwanƙwasa ƙofa baki buɗe min ba? Ta ina ka shigo? Da safiya ki na buɗe. Kuma kin san nan na manta na bar shi a gida ban tafi da shi ba. To amma ya naga ka dawo an fasa tafiyan ne? Wallahi wakin ga airport din da za mu sauka ne ta Lagos muka samu labarin ana rikici. To shi yasa aka dakatar da sauka da tashin jirage. So shi yasa muka fasa tafiyar. Ina zaka ji ka waje kan in shiga maka da ita ciki? A'a, zan shiga ne in aje kan. Ka kawo jakan idan na gama gyara ɗakin sai in shiga maka da ita. Amma kina bani mamaki Amira. Saboda tun da nake da ke baki taba karban jakata ki ce zaki shigar min da ita daki ba sai a yau. Ai ya zama mun dole in yi iyayi na saboda na ga na faranta maka. Karka da maka kawo jakan in shiga da shi. To shikenan. Yana ina. Yana falo yanzu nan. Dauki hankalinsa duk yadda laki ni ne tafiyata. To yanzu in ka tafi sai yaushe? Ba za ki sake gani na ba, ba zan sake dawowa inda kike ba. Na yi wa mahaifiyata alƙawari ba zan sake aikata wani laifin da zai tayar mata da hankali ba. Yanzu zuwa waje na wani mummunan abu ne da har zai tayar da hankali? Na ƙarshe ma kuwa. Kin san sunana idan aka kama ni a gidanki kuma a ɗakinki. Kwarto za a ce min na zo kwartanci gidan matar aure.
idan kuma mahaifiyata ta samu wannan labarin lalle bai zama lalle ta yafe min ba. sa dai ba aikin banza muke yi ba. Allah sai ciye ba abin da kika yi. Babana. Shi baki ba asarar dawa. To ya isa dai haka. Allah Ubangiji ya sa ba wahalar da mu kake yi ba babana kana son yarinyar nan. Ka san ni fa duk abin da kake so. Da abin da kike so ina san sa. Duk wani abu da zai sake farin ciki a duniya ina san sa. Ba wani abu da na fi so a duniya irin ga kin yi farin ciki. In ta haka zai sake farin ciki ne ina so. Ta. Yawwa. To Allah ya maka albarka. Wanda ke da ita bayan ki. Je ne wani abun kika yi tun da nake libi ki ta fushi da ni wa. In kika yi fushi da ni malici ne iya fushi da ni. To ina kaunar ki. To Allah ya maka da ita. Allah ya albarkace ka babana. Allah ya sa ƙarshen wahalar ka kenan. Amin. Sai fa mutum ya mata ake cewa Allah ya sa ƙarshen wahalar sai a daraina ina kusa da ke. To kai da gawa ai baku da bambanci. Kul ke ka ƙara faɗa. Ke ba ki ga ta nan sai ki ta zaro zance gana ki ta zance ga na'u. Kina je ko amma? Ina jin ka. Ne miki alƙawarin Allah yadda har mu bar duniya ba zan ƙara wani abu da zai sake zubar da ƙwalla ba. In Allah yadda. Juma na je na shi. Allah ya muku albarka ku duka. Allah ya raba ku da sharri dukkan mai sharri. Rodika na siyar za a koma sana'a. To kuma me za a yi da kuɗin? Ta baki da su albarka mayar da su. To Allah ya albarkaci kuɗin nan. Amin amin. Allah ya dinka maka su zama dubun wannan. Amin amin. To a mai da su. An mayar da su. Ya san da ni ma ka bani dan taba mana. Sai ka ji yanzu sai ta kirkiro abu da ce ai za a yi wani kaza kaza. To baba na an banda abin ka in baka yi mata ba ai zai mata. Sai an tara sun yi sai a yi mata. Tana ganin kuɗi za ta fara kirkira kaza kaza wani. Kina ji ko? Yanzu kai sai a ce ne aure. To me a ciki? Kaga yar uwarka sai ta samu abokiyar hira ai. Wai in zo kina nan in shige nan. To me haka? Ne ba. Ne ba. Kin ga kuwa da mahaifiyata ta samu labarin sunana ya koma kwarto gwara a kai mata gawata. Kana nufin mu rabu kenan? Ina nufi lokaci yayi da za ki tabbatar da cewa kin cancanci sadaukarwar da ne a kanki. Zai iya sadaukar da rayuwata a kanka. Zai iya tsinka jijiyar jinin da ke yawo a jikina. Ni bai warkace a duniyar soyayya. Da tunaninka nake samun nutsuwa. Da bekenka bacci yake ɗauke ni. Zuciyata ba ta taɓa mallakar wani abu ba kamar Sanda. Wato gyaran ɗakin ma har sai an kulle ƙofa. Ban san lokacin da na kulle ƙofan ba ne. Gaskiya ne. A gaskiya ina matuƙar son ki da yawa matata. Ni ma ina son ka sosai mijina. Na gode. Yanzu da Allah ya ɗauko min mukullin motata in je in ɗauko cajata domin na manta. To shikenan. Yawwa. Bari in ɗauko cajin ta. To. Sanda. Shi dama ki da shi soyayya kuce kamar ba gobe. Wallahi ba haka bane ba. Na yi masa haka ne saboda ya tafi.
ta yanzu ma ya tafi ɗauko caza ne a cikin mota, idan ya shigo ciki kai sai ka fita ka zo mu tafi kicin. Sanda. Sanda, sai yaushe za mu ƙara haɗuwa? Sanda sai magana nake maka kayi banza da ni. Zan fita daga gidan nan. Kuma idan na fita daga gidan nan, na fice daga rayuwarki. Zan yi ƙoƙari in cire ki daga raina. In saka a raina cewa ni da ke ban mu taɓa rayuwa ba. Allah zai mun canji da mafi alkhairi kamar yacce ammi take mun fata. Don Allah Sanda kar ka bar ni. Tunda na haɗu da kai, na ji ba zan taɓa iya rayuwa ba sai da kai. Ka ki ƙara yaudara ta, kin cutar da ni. Lokacin da kika fara haɗuwa da ni ban wani san wata soyayya ba, ko budurwa ni ban taɓa yi ba. Kawai na tafi na yi karatu saboda ne tsohuwa ta biyayya. A nan kika haɗu da ni, kika takura wa rayuwata, kika yi taya min naci, har sai da kika koya min soyayya. Ke kaɗai na taɓa so, ban taɓa san kowa ba. A ta sanadiyar ki na yi kisan kai, an kai ni kurkuku. Duk wata nau'in wahala na sha a kanki. Dukkanin abubuwan nan da suka faru ban taɓa jin haushinki ba. Amma a yanzu na tsane ki. Sakamakon zuwan da ne na tarar da ke da miji na Lafiya ko Amira, ya na ganki da kin wani iri haka? Wallahi ba na jin daɗi, mura ce ke damuna sosai. Ni yanzu ma shayin tafarnuwa nake so na sha. Shayin tafarnuwa kuma? Shi nake so a dafa min da tafarnuwa. To shikenan. Allah ya baki lafiya. Amin. Yanzu dan Allah ka je ka samo min tafarnuwa har da kanumfari ma duka ina so. Yanzu bari in tashi in ji in taki gyaran ɗakin. A'a, ka bari yanzu na shiga zan gyara ɗakin. Zan gyara. Kai sauri ka je ka samu min dan Allah. A'a, mu shiga mana. Ya naga kin tsaya. Mu shigar Allah domin ki samu ki dan kwanta ki huta. Dan Allah, ka yi sauri ka je ka samu min tafarnuwan nan yanzu. Ina so na kwanta, dan Allah ka tafi. Shikenan. Sanda. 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 kin cuce na Amira. Na samu damar da zan tafiya ta, kika tare ni. Ko me hakan yake nufi? Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban san zai dawo ba. Lallai ina so in fita daga gidan nan yanzu. Yanzu za ka fita, zai je ya siyo min tafarnuwa, na yaudare shi bani da lafiya, yanzu zai tafi. Sanda. Ina so ki manta da ni, ki ɗauka ba ki taɓa sani na ba a rayuwarki ta duniya, saboda ni ma zan manta da ki. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba, ina ƙaunar ka. Idan baka bi ni ba ni zan bi ka, idan baka kula ni ba ni zan kula ka, idan baka zo ba ni zan zo da inda kake. Da za ki iya yin dukkanin abubuwan da kika faɗa, amma dai ni daga yau
da Ami. Hello Ami. Asiya, ina amman take? Yayi kana ina ne? Jikin Amin ne ya tashi. Cikin ta ya tashi kuma? Yanzu nan fa ba da ɗaya maka waya da ita. Ka taho gida yanzu ka taho kuma da magungunanta. Gani nan zuwa yanzu nan zan taho. Ba ta jin daɗi ne. To don Allah ki taho mana da kanunfari da tafarnuwa. To shi kenan sai kin zo. Ya. Yanzu ma ina ya kamata in fara gyara mata. Amma bari in shiga kicin tukuna in fara gyara mata kicin din. Ina kuma za ka tafi? Fita zan yi. Babu kuma ruwanki da inda zan ji. Amma kina da ruwa da ta inda zan bi in fita. Ka taimake ni don Allah kar ka tafi, kada ka jawo abin da zai ganka. Kada ka ja mana zargi, ka gari akwai igiyar aure a kaina don Allah. Allah ya rufe mun baki. Auren ki dan banza, auren ki dan wofi, auren cin amana. So kike na zauna mahaifiyata ta mutu ko me kike nufi? Idan auren ki ya mutu, za ki iya sake raya shi da wani sabon auren. Ni kuma idan Amina ta mutu, ba zan iya raya ta ba. Haka zalika ba zan iya tashin ta ba. Kamar yadda kake kallon aure na a matsayin banza, ni ma a matsayin banza nake kallon shi domin ba kai bane ba, kuma ni kai nake muradi. Kuma tun da na ganka wallahi sai burinmu ya cika. Wannan duk daga baya ne, amma dai sai na fita. Sanda. Sanda. Yanzu nan a gabanki aka ce min amman ba ta da lafiya. Ba kai bane zaka ba mu amma lafiya ba, kuma kai ma kana son ka cika alƙawarin da kai mu amma na ba za ka sake aikata wani laifi ba. Ka tura wa da Asiya kuɗin ta siya magani don kar su gaji da jiranka. Sanda. Kuɗin da za a siyo magani da takardar maganin gaba ɗaya suna tattare da ni, suna aljihuna. Wa zan tura? Allah ka shiga. Amira. Tun ɗazu nake tsaye a ƙofar ɗaki a makin kyale ne. Wallahi na ɗan kishin gida ne, bacci ne ya fara ɗauka na sama. Amma ji nake fa kamar kina magana ke kaɗai a cikin ɗakin nan. A'a, ba magana nake yi ba, ina ta kokarin kunna turaren wuta ne, na ji ɗakin yana wani iri. To ko dai asibiti za mu tafi ne? A'a, ni dai kawai ka je ka samu min tafarnuwa. Ya kike tunanin zan fita na barki a cikin wannan yanayin? Ai bai dace in fita in barki a cikin wannan yanayin na rashin lafiya a cikin gidan nan ba. Amma kar ki damu, na yi waya ai yanzu za a kawo. Ka yi waya? Wane ne zai kawo? Mami ce za ta kawo. Kaga, dan Allah dan Annabi daga yau kar ka ƙara aiwatar da wani abu a gidan nan ba tare da ka yi shawara da ni ba. Akan me zaka kira wata cikin gidana? To menene abin aibu kuma dan na kira mami? Gani ne fa baki da lafiya. Kuma bai kamata a barki haka ba. Ni dai na gaya maka ba na so. Kuma ni tafiya zan yi, ba zan iya jira ba, ni kawai ka zo mu tafi. To shikenan babu komai. Yanzu bari na shiga bayi na je na kama ruwa in so sai mu fito mu tafi. Ya Aliyu. Kaga ka zo mu tafi ka shiga na falo dan Allah. Ke dai na lura wannan rashin lafiyar taki ta sa ki yan rigingimu.
ki haƙuri bari ni je na kama ruwan dawo. Sanda. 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 Sanda.